gabatar mana shi da Dogon Sharif a yammacin yau. Dogon Sharif Dogon Sharif Bakude karfe 6:59 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da gasar Chadi. Jamilu Jamasha ke tare da ku kai tsaye na Jami'ar Damba Kano. Rana ce ta ajo na dogon sa, wato dogon mai ta kwasara. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Sha'ibu Aliyu Barki ya ce Allah sa a lafiya tashi lafiya. Muhammad Yahudan sandan Najeriya mai gatar boda. Jama'a muna sanar da ku maganinmu na olsa wanda ake sai da shi a kuɗi naira 10,000. Da izinin Ubangiji za a sha warke mai suna waraka. Gaisuwa ta al'ada. Suna alƙali na saki a busa dambe. Dogon Sharif na abun Matawalle, shugaban jamawa na Sokoto, ya ce Allah ya ba mu sa'a. Bigi Sokoto, Jabir Sada ya ce Allah ya ba mu sa'a. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara. Dogo Sokoto kwasara, Dogon Sharif, dogo Musa da Garba maganin babban sa sabon gari dogo mai ta kwasara. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara, yana gyada kai. Dogo yana kallon inda dogo mai ta kwasara. Alƙali da tsakiya temi sai da super mata da mai sarmi na biyu tsakanin dogon mai ta kwasara, dogon yin ga gurbada hada dama mai kallo dogon wando ruwan toka mai duhu. Dogon Sharif Bakude na abun inda, sai dogon mai ta kwasara na Bigi Sokoto. Musa da Garba maganin babban sabon garin Gobir ya ce babu ruwa na, ni dan kallo ne. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara. Dogo mai ta kwasara, wannan dama ta sake kubce kowanne. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara, a sake ɗanawa karo ta biyu. Dogon Sharif, dogon Sharif, Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara. Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara, ya sake aunawa, ya sake ganin hanyar babu kyau. Dogon Sharif hula ta je ƙasa. Dogo mai ta kwasara, dogo ya sake aunawa. Dogo mai ta kwasara. Dogon Sharif, Dogon Sharif, dogo mai ta kwasara. Dogo mai ta kwasara ya mamaye fili.
Sharif. Dogon mai tafasara. Dogon mai tafasara ya farmake shi inda na rasa mene ya shiga da Dogon Sharif. Farmaki ko ta baya ta baya. Dogon Sharif da dogon mai tafasara. Alƙali da suke hada da su kwafata wannan wasa. Dogon Sharif can bayan mai kallo gajeren wando ruwan toka a ruwan ƙasa dogon mai takwasara, dogon wando ruwan toka mai duhu, dogon mai takwasara wasa. Dogon Sharif ya ki wasa da kari. Dogon Sharif, dogon mai takwasara yana bakin nufi, yana bakin hari, yana bakin farmaki inda Dogon Sharif yake bakin farmaki. Alƙali da take ya ce banda kwarfato, banda kwarfe. Dogon Sharif, dogon mai takwasara. Karfe 6:45 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamashek ya tare da kuwa yammacin yau a nan jami'ar da Kano, ranar ajin dogon mai takwasara don gura mada, inda ake ɗauki ba daɗi na damban da ake fafatawa. An fafata da Bada Yabi Sama'ila ai kullum biyu bagwa biyu dogon gyallo bagwa biyu ya tashi shka buga dogon gyallo bagwa biyu Sama'ila. Muna sanar da ku maganin alsa mai suna waraka daga Allah. Wannan magani ana shan sa kwana 8 a warke da izinin Ubangiji. Kudin sa naira 10,000. Kai ko da lam kudin ka bai ƙarisa mai ka 5,000 ka ba mu idan ka warke ka cika mana da izinin Ubangiji. Dogon gyallo bagwa biyu Musa na garin maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji baban gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa bai agogo da gilasa wani suwa. Alhaji baban gida saba bari Zamfara kwata. Alhaji Usman mai kifin gayu Abuja Lagos. Dogon gyallo bagwa biyu alƙali da suke hada da su babata da mutum na biyu. Dogon gyallo daga can bangaren mai kallo. Dogon gyallo biya dogon gyallo bagwa biyu dogon gyallo bagwa biyu. Wannan tun dogon gyallo ya buge shi a wannan gida a ranar da aka yi final na sarki Ali Ganin Bello
da asiri da wanda gome ta kwasara. Dogo yana kallon wannan wasa da ake fafata yammacin yau da wajen lu shiga da wajen lu dogon gyallo bagon biyu dogon gyallo bagon biyu